سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأكثر الحديث كلام الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المحدثاتها وكل المحدثات البدعة وكل البدعة ضلالة وكل الضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والحمد لله. يوم زوكر شن تفسير نامو نمسلة بلال wanda bugamala mimu mala abokar ina kujewa kusa shakara boka yau ba mu da buza mu ta musa sai Allah saka musa alheri yanda kuna gani yau insha Allah zamu rufe da babba addu'a yau insha Allah jama'a kar ku manta dama an ta rufe ne ba wani karatu karki amma zamu so malam ya dai karatu ko miti goma sha biyar insha Allah muka zo kansa kaman mu fara na bu na ga wannan yasa addu'a ko ba sai wannan addu'a ba to zuwa abun nan ne ina so dan haita budin nan mai da chairman na committee Allah Adamu ga director na bismillah injina Husaini baba Ali bismillah ku zo na haita bur table na ku yau gaba da Allahu Akbar injina Husaini injina bismillah ha bismillah baba Ali bismillah mallai sai bismillah akwai ya duka bada yayi sheku bismillah ajan bismillah injina bismillah a akwai dai kuma da yanzu a saboda kai ne bismillah injina tashi ko mu tsaya da karatun nan yawa alhamdulillah ku dai kamara ma wannan babban shugaba na Bilal One insha Allah. Allahu Akbar. Muladani ma kaza ka tashi ma ka zo ga kuje daga can gurin. Haka je kuzo da kai bismillah. Aga babban malamin wani tafsiri malamin sai na ga zo na gurin saboda ya go to assist a lot. Ka kuma ba ne ka zo na da. Malam bismillah. Dama mabiyan malamin sosai wannan. Bismillah kai ba sun ka ba. Bismillah zo na ka zo na. Ga kuje ranka. Ina ga ba mu da bako wanda ya tani tafsiri nan kaman sa gaba da. Muna da word mai zan ba shi. Insha Allah za mu fara programin da aka tsara malamu na tafsiri da alƙalamu sa kuna dan miti 15 kawai don na san ba zai shi ku ba amma ya yi zaka nan in ma za mu da Qur'ani ne in ba Qur'ani dole yau da masu kai gaba daya amma ya kamata na taba muna alƙalamu ka ba wai zaka jawo wani aya nisa ba ina gani ko kuma zan nasiya شكرا لك بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن السماء الدنيا بمصابيها وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون فأما عادون
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثات ومحدثاتها بدعة فإن كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من ذلك أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بيان جيسوا دقودية سنتبتغ ألا مدوك كنسركي ديبا مداما أواني يمسي رانتا لهدي وان ديومنا أشرن دبقوي غواتانا رمضان وتنترى أمسلنج lisafin hijriya ta jakadan Allah majidadin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda yau na da shekara 1400 da kuma shekara 42 wanda ya muwafaka da lisafin wata na kalanda almiladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam mai shekaru 2000 da kuma shekara 21 wanda yau muna tara ga watan biyar kenan to da ikon Allah insha Allah za mu ci gaba da karatun mu kamar yanda muka saba wanda yau ita ce rana ta karshe na wannan karatun alqur'ani na wannan shekara a wannan masallaci mai albarka masallacin Bilal to muna roƙon Allah madaukakin sarki yanda muka ga farkon sa kuma yau Allah ya gwada mana karshen sa muna roƙon Allah ibadun da muka yi a wa'innan kwanaki muna roƙon Allah Allah ya amsa mana ya Allah duk abin da muke bid'a a wajen ubangiji Allah kai ne mai badawa Allah ka bamu abin da muke jin tsoron sa muke neman kariya a wajen ka Allah kai ne mai kariya Allah ka kare mu to yan wa musulmai yau ita ce za mu rufe karatun mu domin Allah yana magana yake cewa watilka ayyamin nudawiluha bainan nas wa in can kwanakin da muke lissafin su Allah ce shine wanda muke jujjuyawa a tsakanin mutane wannan za ka ga lahadi kamar lahadin jiya ne a'a makamancin ta ne ba ita bace kullun wucewa suke ta tafiya wata rana sai a ce wane bai da rai domin ka'ida ne ranan kwanan lahira babu kwanan duniya yau idan aka ce kwanan ka ya kare shikenan magana ta kare
duk abin da ka tara abin da kake nema abin da ka samu da ma baka samu ba daga nan ya tsaya saboda haka wannan rana ita ce rana na tunani da cewa tayo nan gaba ba za mu hadu ba ba mamaki wani daga nan fa sai a kiyama wani tafiya sai dai a wani gari wani dai sanadin da ya gashi da yawa saboda haka da yawa mu zamanto masu son junanmu masu tunani ma junanmu kuma zamanto masu yafiya wallahi idan baka da yafiya a rayuwanka imanin ka bai cika ba duk abin da aka maka in ka ce zaka riki a zuciya kai ba zaka yafe ba to akwai rauni imani domin ayani Allah ke cewa wasari'u ila magfirati وسارئوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين a wannan aya akwai abin da ayan take karantarwa da Allah ya ce sari'u ila magfirati min rabbikum ku yi maza neman gafara da neman rahama a wajen ubangiji shine Allah idan ka nemi gafara kuma shi Allah tawwabun ne mai yafiya ne arrahimu ne mai tausayi ne Allah ya ce ila magfirati min rabbikum idan kuka nemi gafara kuma shi Allah zai yafi Allah zai gafarta muku kuma dan ya yafe maka ya gafarta maka ba zai barka haka ba Allah ya ce wa jannatun akwai wata aljanna wata gida wanda Allah ya tanada arduha samawati wal ard wani aya ma arduha ka ardu samawati wal ard fadin ita wannan gidan da Allah ya tanada maka na aljanna girman wannan gidan naka kai kadai kaman fadin sama da kasa aman nasuwa wa'inda suna yawan istighfari suke roƙon Allah Allah ka bamu ga watan istighfari gaci zai kare bayan sama istighfari ka zamanto a kullum ka zamanto mai istighfari Allah ya ce akwai aljanna wanda Allah ya tana da wannan aljannan ya kai fadin sama da kasa Allah ya ce uidat lil muttaqin mun tana da wannan ne ga masu me masu jin tsoron Allah su wa'innan kenan Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarai su ne wa'inda suke daukan dukiyansu suke ciyarwa a lokacin da ake cikin yalwa lokacin kwanciyar hankali lokacin da babu fitina lokacin da ba a nima abin su da lokacin za su yi waddan ra'ayi kuma lokacin da aka shiga sarani lokacin kunci lokacin da babu su kuma Allah ya ba su sai su ciyar a wannan lokacin na Allah ya ce wal kadhimina al ghaiza masu danna fushinsu kaji wal kadhimina al ghaiza masu rike ficin su idan aka bata musu rai aka yi musu laifi suna da ikon su dauki fansu su to na duniyar take sai su danne Allah ya ce bayan haka wal afin anin nas wal afin anin nas masu yafiya wa mutane Allah ya ce siffansu su ne wa'inda suke yafiya wa mutane wallahi idan baka da yafiya a maka baka ce kai sai ka rama ni ware mun kaza ba zan yafe masa ba Allah ya ce bai san wannan mutumin haka kuwa ai Allah ya ce bai san kafiri ko Allah ya ce bai san munafiki Allah ya ce to kuma wa'inda ba su yawan yafiya suna riki abun a zukatansu Allah ya ce bai san su wallahu la yuhibbul wallahu yuhibbul muhsinin Allah yana son masu me masu kyautatawa ne yana son masu yafiya yana son masu rangwame domin Allah shi mai yafiya ne domin Allah shi mai haƙuri ne to idan aka ce baka da haƙuri ba za ka yi yafiya ba ni wane mun kaza har abadan ba dan yafe masa ba wannan kuskure ne ba dabiya mai imani bane saboda haka Allah taimake mu wani Allah ke cewa ya kira masu imani ya kira mu'minai su ne musulmai Allah ya ce isbiru wasabiru يا أيها الذين آمنوا اصبروا ورابطوا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون الله يا أيها الذين آمنوا
ya ku masu imani, Allah yana kira masu imani. Sanda Allah ya kira ka da suna mai daraja, sunanka Ibrahim, sunanka Ishaka, kowane musulmi akwai sunan shi, amma sai Allah sai hada jami sai kira mu da suna mai tsada. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, idan aka ce maka kai mai imani ne zaka ji dadi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ya ce mai isbiru, ku zamanto masu hakuri. Isbiru, ku zamanto masu hakuri. Allah yana gwada mana menene mu zamanto masu hakuri, sai ya ce wasabiru, ku zamanto ko masu juriya. Za a maka abun ka daure, za a maka abun ka yi hakuri. Allah ya ce wasabiru, ku zamanto masu mene, masu juriya. Warabidu, ku zamanto masu hada kai. Ribat, Allah ya ce bayan kun yi haka, wattaqullaha, to ku kara jin tsoron Allah. Dama akwai tsoron Allah, dama akwai sunna Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ashe akwai imani. Sai yace amman duk da haka, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce me? La'allakum tuflihun, idan kuka yi haka tabbas za ku samu rabo a wajen Allah. To Allah ya sa mu shika da imani, Allah ya sa mu shika da imani, Allah ya kara mana karfin imani. Saboda yau ba lokacin karaba, ranan karatu bane, ranan jawabi ne, kuma ga me nuna lokaci. Abinda muka faɗa muna roƙon Allah, Allah ka ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure saboda karancin ilimi, muna roƙon Allah, Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah, wanda kuka gani ci gaba rufe karatu tafsiri, ina ci gaba insha Allah. Bayan da muka fara karatu, akwai shugaba strong committee na masallacin da ya shigo, akwai iyawabi Alhaji Abdulrazak Omale, akwai shugabanmu Aliyu Alago Kiana, akwai Mala Inusa Oguman, akwai Malam Hassa Imam na wanzan Mos, akwai Majin Buma wanda ina gani zaɗin raba mana kudi yau ya shiga Alhaji Sule Baka Mashani, ina gani ba kudi suka shiga kenan. Allah sa ladan gaba daya a share da ku, amma mu mu daga ku karbi ladan insha Allah. Wanda ku gani insha Allah chairman na committee Alhaji Adamu shi zai bayani, dan nasu wanda zai ya gurgudu, sai mu dan jawabi da dan godiya insha Allah. Kuna miti daya ko biyu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ma Allah ya nuna mana farkon tafsirin nan har muka kai yau da za a rufe tafsirin. Da farko ina so nuna godiya na ga jama'an masallaci gaba daya da suka bada gudunmuwa da hadin kai da taimako da suka bayar da ƙarfi da kudaden su da lokacin su da shawarwari. Da Allah ya sa wannan tafsiri ya gudana lami lafiya, sannan da aikace-aikacen da aka yi a masallaci kowa da ya ga abin da aka yi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na biyu kuma ina so miƙa godiyan al'umman masallaci zuwa ga shi malam da Allah rahman shi da suka bada lokacinsu. In muka duba tun da aka fara tafsir ɗin nan ba rana ɗaya da malam bai samu halartar wannan tafsir ɗin ba, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ina miƙa godiyan duka al'umman masallaci zuwa wurin malam. Sannan kuma ina so in ba mallam hakuri a lokacin tafsir, maybe an samu dan kurakurai ko kuma wurin tambayoyi, a yi ma mallam tambayan da kila bai ji dadin shi ba, to yanayin dan adam, ina roƙon mallam ya yi hakuri ya yi overlooking din wannan ababuwan. Insha Allahu zuwa gaba za mu samu dan canji, za a samu gyara. Muna matuƙar farin ciki sosai da Allah ya nuna mana wannan rana. Sannan muna fatan abinda karatun da malam suka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Shi kuma malam, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya ƙara musu ilimi, da fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar. Kun ji jawabi kenan ga babban chairman namu na kwamiti wanda ya jima ina kwamitin tafsiri kuma ba ta ba fellow ba. Allah sai masa barka.
Allah sa abin da duniya bar da gudunmuwansa Allah shi bashi ladan male kuma da safiya wani bayani wanda bai muna nan ba yace gaba da duk wanda ya musu ya kuma yafiye dai cewa duk wanda ya musu laifi ya yafa masa wata killa ga nan ba haduwa kuma na san da safe da yawa su dan hawaye su na kalma domin haka Sheikh Jafar rufe tafsirin sa ya wani bayani aka zo bashi nan kuma mu duk yafiye da juna insha Allah ya kamata mu mada kalman nan tunda baka da lokaci ya kamata abun nan insha Allah dama mu da wanda muka kaita saboda mu ba samu zuwa ba akwai babban malamin mu ina ga shi da naibi na uku ko na biyu malam yaya Alhaji Yaya Zaria director shi ne zai bayani yanzu insha Allah ku dan shibta ka sai zaunin ku malam rasulullah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah mun gode subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai dumbin albarka da farkon wannan azumi har zuwa yanzu Allah ya albarkace mu da manyan manyan malamai da manyan manyan samari hazikai da kuma matsakaita masu san yada addinin Allah kasancewa haka ne Allah ya kasance yanzu gashi mun hadu mun zo lokacin za a rufe wannan karatu na wannan wata mai albarka ko da yake da a rufe wannan karatu na san ni a wajena ba a rufe wannan karatu ba kenan ba ba dan komai ba saboda na san wannan anguwa Allah ya albarkace ta da manyan malamai da samari da sauran su suke kokarin yada addinin Allah wanda yake dan da zaka je ka bincika sauran anguwoni ko kuma wasu garuruwa zai wuya ka samu ana gudanar da irin wannan aikin da suke aikatarwa a wannan wuri shine ma'ana wa'azin da suke duk sati suna zuwa suna yada addinin Allah wannan ya ɗaya daga cikin jihadi da suke yi jihadin nan kuma dama kashi biyu ne na farko Allah yake cewa wato ku yi kokari wato ku yi jihadi da dukiyanku da kawunanku mujahidu bi amwalikum wa anfusikum ku yi jihadi da kawun da kudinku da dukiyanku to shi wannan jihadi da ba an riga kasashi biyu da can ana zuwa wajejen fagen yaki za a fito na fito mutum ya sadaukar da rayuwarsa in an karɓi ransa ya mutu a kan shahidi to akwai waɗanda yake kuma su kuma za su tafi su yi amfani da dukiyarsu da kuma kuɗinsu to su ne kamar waɗannan malamai da su suke da su yanzu kaga ba a yanda za a yi ka tashi gaje kana jihadi kana koyarwa ba tare da ka yi amfani da dukiyarka ba malam da yake zuwa ne yana amfani da dukiyarsa kuma sannan yana amfani da kak da kansa wajen yada addinin Allah to a cikin set na jihadi da kasa guda biyu wannan jihadin ya fi wancan jihadin muhimmanci a wajen Allah saboda haka anan zan ce malam Allah ya saka muka da alkhairi da ku kuma samare kuma Allah ya saka muku da alkhairi a duk lokacin da ake karanta alqur'ani kuna kokarin zuwa ku ziyarta ku saurara ku ji dama Allah ya ce wa idza qura'a alqur'anu fasami'u lahu wa amsitu la'allakum turhamun dun me neman rahama mun san dai Allah ya halice mu zamu koma ga Allah in muka koma ga Allah Allah zai tambaye mu ayyukan da muka yi kuma neman Allah ya mana rahama to saboda Allah yake cewa lokacin da ake akan alqurani masu neman rahama su je su saurara su ji ko Allah zai sa ya musu rahama din nan to dan haka muke taro Allah ya ba ku iko kuka taro to muna fata kamar yadda muka taro din nan Allah ya mana rahama Allah ya cika mu Allah ya sa mu gama duniya lafiya abu na karshe da zan ce shine kada mun zabanto qalu sami'na wa asaina ya kasance sami'na wa da'ana ka san shi wazi a zuwa a zauna haka ji Allahu akbar Allah kuma da an tashi aje kuma ci gaba da ayyukan da yake ba su dace ba to kaga anan zuwa amfani zuwa wajen azi amfani me yi amfani ba kenan to muna fata idan aka tashi anan kamar yadda malamai suke ta koyar da mu mai kokari mu sanya abin cikin fratin mai fakar lazin din abin da muka ji yin haka kuma din shine alkhairi a gare mu kuma haka din idan kai haka ba ka taimaki kowa bane ka taimaki kanka ne idan ku ya kasance ka zama mutuwa cikin samina wa a tsaina ka ji ka saba ka je ka ji wa'azi ka je kuma ka ci gaba da abin da kake yi to kai kanka ka kai maka kanka alamanta ka san kanka cewa wannan azabi amfane ka ba
kasan kuma akwai abin da kake fuskanta amma daga ƙarshe Allah ya ce wato Qur'ani yana wa'azi a ga mutane su ji su imani da shi ko kuma kasi wanda ya imani akwai alheri a gare shi wanda kuma yaki akwai futa Allah ya tanaji a gare shi to Allah ya mana sari Allah ya ba mu ikon aikata abubuwan da muka ji Allah ya sa wa'azin da muka ji kuma ya kasance amfani a gare mu Allah ya saka da alheri Allah ya ƙara ƙarfafa gurayen mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahu akbar Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah wanda ya jawo mana wazi na gari wannan ba jawabi ne na dogo insha Allah wanda kuka gani tun daga mallam Kamal zai shigo amma ba dan huta ka dan gari insha Allah akwai babban malamin mu Mallam Yunus shi ma zai dan taso ya dan goje nasa da wasu dan abun nan ko da ingilishiya da ingilishiya bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alaku idan yi magana na da turanci ne alhamdulillah We thank Almighty Allah for giving us this opportunity to come to the end of this tafsir for this year 2021. Alhamdulillah, and we thank God for making us among those that have witnessed this month. Just as they have been saying, some people start this Ramadan with us, they didn't end up with us. Some people, since they start this tafsir, they have not even come here even once. And this is just the opportunity because after this tafsir, you don't see them for anywhere again. And tomorrow, when they say this is what Islam said, they'll start arguing blindly. Bakazua tafsir wa, yana wazi wakazua. Bakadoka leta finka kazi, wuna mana kuya waka. Ama yana magana adini, say kasi achiwa kine, kasi unabu. That is ignorance kena. So please, Those of us that have attended this tafsir, whatever we have learned, we should put it into practice. You can see nowadays, if you don't have your own knowledge, even once, even small, your life will be led astray. There are so many different manners now, different akida, different preaching, that if you don't have small knowledge, your life, they tell you, start following the wrong way, you don't know. So that's why it's good sometimes when you are this kind of a place. Come down and sit down. They are using the Quran and the Hadith. They will not say anything outside these books. Anyone who didn't understand, you ask question. Ama, if you didn't come, you don't need to attend any preaching, you don't need to go to any manner for any knowledge, then when they are talking, what do you have to say? You just have to keep quiet. Because if you see what is happening now, even the way people are praying, nowadays, Even Tarawih prayer, people are not coming much again. If you look at it, Tarawih, not talking of Tarawih in the night. Oh, even as you say, if you get up in the night, even it's Turaka. How many of us will get up in the night? And even do Turaka. How many of us here? How many? We should get to around 2 or 3, around even 4. I guess you just watch your do salam and rakwa, see, I finish. You see, we should try to encourage ourselves and have more knowledge. Please. We should forget, there's one thing I like most, and there are some malams in this area that I always admire. Forget about your sectionalism, your sect and the rest. Wherever there is anything about Islam, just go there. If they are doing something that you know is not Islamic, if you can't listen, you go away. So my brothers, I'm just appealing to us. Whatever little knowledge you learn from here, I know somebody at least you may have grabbed one thing for this year. You should have learned one lesson from this tafsir. So that you put it into practice. Into practice. Whatever you didn't know, that's why they have questions. You ask questions. And I pray to Allah to continue leading us. And the second is unity. We should unite within ourselves. Although this tafsir has been done for this year, and I will not talk much. You see, some of us are not
we are not involved about the tafsir. We just come and listen and go. We don't know anything about the organization and the rest. But those that organize it and participate, I pray Almighty Allah to give them all the reward. Anybody that bring one kobo because of the source of this tafsir, we pray Almighty Allah to give him the reward and the greater reward of the month of Ramadan. May Almighty Allah continue guiding us to give the man more knowledge, to continue enlighten us. And we, the followers, to give us more knowledge too, that we can practice Islam the way it's supposed to practice. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Mala Irisa, mungode. Thank you and thank you and thank you. Yanda kuka gani mallan sa ya soko jisa akwai babban yayamu dan wani abokina wanda na gani nan yana gaba ne manna bisa akwai baba Ali shi ma da dan godiya na wannan sagaro insha Allah bismillah baba Ali akama ku jira ne to shike mun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم zan ci gaba da daga daidan inda malami suka tsaya ina so yin magana akan abu biyu ne kawai dan saboda akwai mutane da yawa nan akwai malami da yawa da suke kira su yi bayani na daya shine ina so yin bayani akan dama to ra suka ce opportunity comes and it will never regain. Whosoever is opportune, or God give him the opportunity, maybe in terms of power, maybe God gives him money, or God gives him skills, it's good for him to use it at the right time. If you think you have maybe more of times, believe me sincerely, you don't have any time. Most of us have only one opportunity. If God gives you knowledge, you use the knowledge in a right way, in a legal way, not in an illegal way. If God gives you skills, use it in the right way, legal way, not illegal way. If God gives you good morality, then use the morality in a good perspective. Most of our people, they fail. If God give them money, they don't use it at the right time. And the time pass. Time will come by. All of us were not going to be alive. It's only our history. Our children or our grandchildren will talk about our history. They say, this, that. So we have to use the right time, at the right place, so that at least we have reward from God. But all of us who are working for whatever we do, we do it for ourselves. If you are doing good, you are doing it for yourself. If you are doing bad, you are doing it for yourself. Hausa suka ce duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. In ka shuka shinkafa, shi zai girba. In ka je ka shuka mugunta ma, shi zai girba. So please, I'm putting you, we should maintain. Because like for some people, like look at some people that have been working, putting this in shape, Marlon Sani. At least it's four of us. They are using the right time, what they have in the right place. But if you decided not to use your money at the right time, you think that maybe you have time. You think that let me use my money for pleasure. Let me use my money to buy, to build a big mansion house, to have a big car, to have so many things. At the end of the day, you will not have, you maybe, God will carry that money and give it to another person. Or God can give you, testify you, and give you sickness. Or God can at least, maybe, you are well, but you cannot move. And that opportunity, you have lost that opportunity. And the second aspect is, I want to appreciate the old ulamas that have been preaching morning and evening in order to see that we have achieved a certain instance. We have no many things about God. But one of the big person I want to appreciate is Malay Isa. Malay Isa is the backbone of everything in this local government, or Karo. He has been trying his all possible best to see that at least
we have learned what we call jihad. Because somebody like me, I don't know what is jihad, but it's my brother Mali Isa that show me what is jihad. Show me how to like God. So that is what whatever I'm doing, I appreciate him. I always thank him. Whoever you see it here, it's because of, he is here because of circumstances. So it's through Mali Isa. That's what I see him. He has a small body, but big heart. He's a fighter. Islam fighter. He's a jihadist. So may Allah bless him. May Allah bless everybody. Whoever is here, may Allah take him to home safely. Assalamu alaikum. Abiy wa alaikum assalam. Barisa Baba Ali. So welcome. Adia. Thank God. Iya Obi, dole sa kai zance. Ha, ba zai yi ba. Sorota dole ne ba kariya bane. Ah, shugaba ba gobe. Sorota ba kariya bane. Dole ne. Wallahi. Ina. Bismillah. Ba zai yi ba. Ne ma ina cikin sorota, ba zai yi bane. Sai kai bayani nan gurbin yau. In kuma